Alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Suraju. Idan a Facebook kake kallon wannan bidiyo, ina neman al'umma da ka daure ka danna min alamar follow. Idan kuma ka taɓa yi min following, to ina neman al'umma da ka daure ka danna min like. Sannan wannan shine sunan account ina na Facebook, za ka iya zuwa kai searching saboda samun more update. Yau na zo muku da bidiyo ne akan Pi Network. Akwai mutane da dama waɗanda suke mun tambaya dangane da wannan you are at risk of losing Pi ɗin nan da suke rubuta musu. Yau zan muku bayani akan shi da kuma bayani akan transferable. Wannan kenan. Kwanaki na yi bidiyo akan transferable amma ba kowa bane ya tsaya kalli shi wannan bidiyon. Yawwa idan kuka duba za ku ga cewa sun yi rubutu kamar haka, suka ce if your referral and security team member don't finish the mining checklist by the grace period deadline, you will lose some bonus Pi attribute to their contribution of their only migrate. Har zuwa dai ƙarshen turancin. A dunkulen maganar da suke yi a nan shine za ka iya rasa Pi ɗinka har idan security cycle naka da team naka security referral naka da kuma security cycle naka ba su yi manage checklist ba. Abinda suke nufi da mining checklist zan je zan nuna muku abinda ake nufi da mining checklist. To in dai ba su je sun yi wannan mining checklist ɗin ba completely, da sun ce idan mutum bai KYC ba sai suka sako suka ce mining checklist. To in dai ba ku yi ba a cikin wata 6 za ka iya rasa shi wannan Pi naka na bonus, ba wai duka Pi naka ba. Pi ɗin da suke magana za ka iya rasawa shine idan muka dawo daga baya akwai inda aka ce unverified balance, akwai kuma nan unverified balance, nan kuma transferable, nan kuma migrated kamar yadda kuke gani. To wanda za ka rasa, za ka iya rasa wanda yake a transferable. Shi na transferable ɗin an riga an yi verify na shi, kawai tura ma shi za a yi zuwa migrated nan kenan. Za su tura ma shi a migrated ne daga nan unverified balance za su tura ma shi migrated kamar yadda kuke gani. Shi kuma unverified transferable kai za a tura ma daga transferable zuwa migrated. Shi kuma unverified ba a riga an yi verify na shi ba, balantana a turo ma shi transferable, daga transferable sai a turo shi migrated. Wannan kenan. To wannan shine za ka iya rasawa saboda a nan suke aje maka bonus. Idan ma kuka duba za ku ga idan kuka shiga turancin ga nan za ku gani suka ce after you are complete all the step on the mining checklist include person identity verification KYC. Kun gani idan suka tabbatar da komai naka yayi za su tura ma shi nan, sannan ai ma migrating ɗin shi kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine mining checklist, wanda na ce zan nuna muku complete abin da suke son su ga ka gama. Idan duk wani na mance ban nuna muku ba, magana kuma ta gaba wadda suka yi ita ce inda suka ce ka tuntuɓi wannan naka, suka ce ask your team to migrate, you also don't lose your bonus attributed to them. Ka tuntuɓe su ko kuma ka tunatar da su akan cewa su je su yi mining checklist don security cycle naka. Security cycle naka su ne nan gurin kamar yadda kuke gani, ni na kun ga suna security cycle da kuma invited ina friend da na inviting. To su ne ake buƙatar ka je ka yi mining checklist. Su je su yi mining checklist saboda za ka iya losing ɗin bonus wanda ka samu ta ƙarƙashin su. Su za ka ainihin tuntuɓa, idan ka tuntuɓe su sai su yi checklist. Shi kuma checklist ɗin kun ga suna, idan mutum ma bai iya yi za ku iya ansa ku yi mai. Na farko ku duba da kyau sun yi download Pi browser, ga yana download Pi browser wannan. Na biyu kuma create Pi wallet, sai kuma confirm wallet, sai abu na gaba
lockup ɗin za ku iya dawo da shi 20%, duration ma ku kai shi 2 weeks, sai kuma secure your account shi ma ku tabbatar da sun yi wannan. Shi secure your account za ku iya verify phone number ko kuma verify Facebook, in kuka yi guda ɗaya ma ya wadatar. Sai kuma acknowledgement shi ma za ku yi, sai submit your KYC application shi ma za ku yi, sai waiting for result su da kansu za su yi muku kamfanin. Sai kuma migrated shi jira za ka yi a yi ma, su da kansu za su yi ma migrating ba wai za ka yi ba, za ka jira zai yi golden color har sai sun yi maka migrating sannan zai yi ainihin normal. Za ku ga ya yi green, in amma migrating zai yi green, idan ya yi green shi kenan an riga an tura ma, sai ka je ka duba ku tabbatar kun yi confirm wallet naku saboda samun matsala. Wannan shine sunan account ina na Facebook. Ga mai buƙatar tambaya wani update akan bidiyon da nake ɗora sai je magana a can. Na gode, ma haɗu a bidiyo na gaba.